da ma'anan wannan hadisi. To mun karanta daga farko har zuwa karshen na takwas, yau za mu tashi daga na tara. Na tara shine alqawlu at-tasi'u, magana ta tara. هو بيان أنه لو كان لكان في هذه الأشياء لكنه غير ثابت في هذه الأشياء فلا ثبوت له أصلا. وأن زنجينا ترى أنا بياني نيدن غنيدا بقال الشؤمتي تتطيب شيوا لو كان دا أكون شؤمتي دا أكون شؤمتي كينام بابو كين أم بدا أكون da zai kasance cikin waɗannan abubuwa guda uku al-mar'a wad-dari wal-faras lakinnahu ghayru sabitin sai dai hakan bai tabbata ba maganar shu'umci babu ba shu'umci inda akwai da zai tabbata fil mar'ati wad-dari wal-faras amma lakinnahu ghayru sabitin fi hadhihi al-ashya' amma bai tabbata cikin su ba bai tabbata babu shu'umci game da abubuwan nan guda uku saboda ka fala tabbata lahu aslan gaba dai bai tabbata ba tun farko tun asali masu wannan kauli qala al-imam ibn al-qayyim yace wa qalu ash-shumu fi thalatha sun ce ash-shumu cikin abubuwa guda uku sun ce ba haka hadisi yake ba maganar cewa ash-shumu fi thalatha ba haka zubin hadisi yake ba wa innamal hadithu in kana ash-shumu fi shay'in fa fi thalatha in akwai shu'umci da champi in akwai shi babu amma in akwai shi da cikin waɗannan guda uku saboda ka sigan hadisi a wajen su shine in kana shu'mu bi talata fa fi shay'in fa fi salatati da akwai shi da akwai da za a same shi tare da waɗannan guda uku amma babu masu wannan kauli kenan daga cikin malaman da suka sa baki akan maganar su akan waɗannan mutane guda uku daga cikin su akwai al-imam al-sheikh al-albani rahimahullah yace wal hadith wannan hadisi na shu'um fi thalatha al-mar'a fi al-mar'ati wad-dari wal-faras yu'ti bi mafhumihi alla shu'um fi shay yace wannan hadisi bi mafhumihi akwai abin da ake kira al-mafhum akwai abin da ake kira al-mantuq al-mantuq al-mafhum shine abin da aka fahimta daga hadisi al-mantuq kuma abin da hadisi ya bayyana shi mubasharatan ka'ida ce daga cikin qawa'id usulul fiqh yace to mafhumin wannan hadisi abinda zaka iya fahimta daga bayan maganar sa na zahiri mantuq to abinda zaka iya fahimta kai ma misali kamar mai mafhum al mantuq in an ce abu kaza haramun karkayin shi in an ce karkayin shi sabanin haka kuma yin sa kenan idan an ce karkayin shi to rashin yin sa shine ake bukata kenan amma kuma yinsa kuma abinda ba a bukata abinda ba a so kaga magana da sabanin ta zahirin ta rabadinin ta yace wal hadithu yu'ti bi mafhumihi alla shay'a fi shay'in bab alla shu'ma fi shay'in babu shu'umci cikin wani abu li anna ma'nahu sabla ma'nan hadisi a inji sheikh al-albani law kana ash-shu'm thabitan fi shay'in ma da ace shu'umci ya tabbata cikin wani abu la kana fi hadhihi ath-thalatha dai kasance cikin waɗannan guda in akwai shi ba لكنه ليس ثابتا في شيء اصلا اما اصلي ما شؤم بيتبتا ما ولا بسن شي شؤمتي بيتبتا وعليه جيني اكن wannan magana فما في بعض الروايات بلفظ ابن يزو cikin wasu riwayoyi na annabi na hadisan annabi da lafazi الشؤم في ثلاثه شؤمتي cikin abubuwa guda uku او انما الشؤم في ثلاثه هو لله شؤمتي يا تبت cikin abubuwa guda uku yadda hadisi yazo haka fa huwa ikhtisarun wannan an takaita hadisi ne takaitawa ne inji malam galbani wa tasarrufun min ba'd ar-ruwa kuma wasu daga cikin barwaita hadisi suka yi tasarrufi mana sun canza magana ko sun yi kari ko sun yi rage ko sun takaita magana wallahu a'lam inji magana ta sheikh al-albani karkashin kauli na shida sai kauli na tara kai ko na tara ne ba na shida ba القول العاشر مغنى تقومه شين سنت رد أحاديث الشؤم تخطئة الرواة بحفظهم سنت رد أحاديث الشؤم وتخطئة الرواة بحفظهم ولن قولي ما سوى ولن قولي أبن دسكي شوى سنت حديثا دسكي تبتد شؤم جاكي شكي أقول أن حديثنا مكي كرنتا
كيف كانت ما ننسى الشؤم في ثلاثة في الدار والمرأة والفرس كو في المرأة والدار والفرس كو الطيرة في المرأة والدار والفرس كوكم الطيرة في الدار والمرأة والفرس الآخرين ولا ننهر زي قباء لا أم ميدسو أنكيسو أن لا كتدسو أنكبا كربيسو وتخطئة الرواة بحفظهم مرويتا ولا ننهر زي سني كسكري تكين هدنسو بتهيدي وا abin da suka fadi suka haddace suka ce annabi ya ce ba haddan ba daidai bane abin da annabi ya ce shine in kana shu'um fi shay in shu'um ci akwai shi cikin wani abu to kaza ne to babu kenan wai fadi wannan kauli wa hada qawlu aisha radiyallahu anha wannan kauli na sayyida aisha radiyallahu anha kamar da ba ta kuskurantar da sayyida abi huraira cewa sayyida abi huraira bai haddace ba yayi kuskure ta fuskar haddansa السيدة عائشة وني مالمي daga cikin malamai ko Imam Ibn Manda ko wani malami ya hada jaran da taiwa sahabbai a cikin littafi guda sai da taiwa sahabbai jara 400 daban 400 da yake nan ita ma sahabbai sun yi mata jara kuma wannan dai daga cikin guraren da akai mata jara saboda ga sayyidina Abu Huraira anan bai muna sayyida Aisha radi a muna munakashan magana mu tattauna magana ne ita tace sayyida Abu Huraira bai haddace ya samu matsala ta bangaren haddansa to idan sayyida Abu Huraira shi kadai ne ya haddace a matsayin sa ne wanda baya kebanta da annabi kamar yadda ita tana kebanta da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana iya mantuwa da sauransu to amsa kan wannan shi ne ai ba shi kadai ya rawaito shi ba kusan mafi tari mai yawa daga cikin sahabbai wa faquhu ala ma rawa sun yi muwafaqa da shi akan yadda ya rubuta idan sayyida Abu Huraira yayi kuskure sauran sahabbai su kuma menene za a ce to da gwari mu ci gaba magani sayyida Aisha tace haisu dakhala alaiha rajulan wasu mutane ne guda biyu suka shiga wajenta min bani Amir daga cikin zauren Banu Amir daga cikin Larabawa fa akhbaraha anna Abu Hurairata sun ba ta labarin cewa sayyida Abu Huraira yuhaddithu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce champi at-tiyaratu champi ya tabbata akan gida da mace da ainihin menene doki da taji wannan labari ta yi fushi radiyallahu anha kuma ta yi fushi sosai ta yi fushi mai tsananin gaske wa qala sai tace walladhi anzala al-furqana ala muhammad la rantsa da wanda ya saukar da qur'ani ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba qala ha rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabin allah bai taba fadin wannan magana annabin Allah bai taba fadin wannan magana qat sam in kace qat to baya kenan bai taba fadin wannan a baya ba in kace abadan kuma ba zai taba yiwa a gaba ba inna ma qal abinda annabi ya ce in ji sayyida Aisha kana ahlul jahiliyyati yatatayyaruna min kaza wa kaza min al-mar'ati wal-faras wad-dar mutanen jahiliyya suna canfi daga ainihin mace da gida da kuma da ainihin doki wannan shine abin da ya tabbata wajen sayyida Aisha kenan wa fi hadithin akhar kaga nan da ta kuskurantar da sayyida Abu Huraira wa fi hadithin akhar cikin wani hadisi da ban qila laha inna Abu Huraira taqal anti mata sayyida Abu Huraira fa ya ce fa ya ji daga annabi ya ce ash-shu'mu fi thalathin shu'um ci ya tabbata cikin abu ba guda uku fa qala sayyida ce lam yahfaz Abu Huraira Abu Huraira bai haddace magana ba gaba ɗaya bai haddace magana ba ko kuma bai haddace magana daidai ba abinda annabi ya ce shine hadisin da muka karanta da wani kuma da zamu karanta wannan makaranta shine kana ahlul jahiliyyati yatatayyaruna min kaza wa kaza wannan shine hadisin da ya tabbata ita a wajenta abinda ta san da shi kenan tace lam yahfaz Abu Huraira li'annahu dakhala wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kuma tace lokacin ita ma tana nan lokacin da sayyidina Abu Huraira ya shigo wajen annabi sai ya tarar da annabi yana cewa qatalallahu alyahud Allah ya tsine wa yahudawa yaquluna suna cewa ash-shu'um fi salas yahudawa ne suna cewa shu'umci cin abuba guda sayyidina Abu Huraira lokacin da ya shigo ya tarar da annabi yana cewa qatalallahu alyahud yaquluna ash-shu'um fi salas shu'umci cin abuba guda inji sayyida Aisha sai tace fa sami'a Abu Huraira ta akhir al-hadith sai sayyidina Abu Huraira ya ji karshen hadisi walam yasma' awwalahu amma bai ji farkon magana ba sai ya dauka cewa shu'um fi thalas
alhali kuma annabi yana bada labari yahudawa suna cewa ashu mafi talas akwai bambancin magana ai ko wannan kauli nawa da sayyida aisha amma tun kafin mu kai ga maganar rinjaye ba sani cewa sayyida abu hurairah da shi sheke gaskiya tana tare da sayyida abu hurairah shi yasa girman sahabi ko ya dace da hujja ko bai dace da hujja ba baya tabuwa amma gaskiyar magana gaskiyar ilimi da hujja da dalili wannan shine abin da zai tabu ko mai girman ka ko kun bambanta tsakanin wannan daraja ta sahabi falalan sahabi yana nan saboda sun mutu ba su kafirta ba amma matakin su darajan su gaskiyan su ta ilimi cewa sun dace da wannan abu daidai ne ko ba daidai ba anan ana iya samun su da kuskure anan ba su da wata isma suna iya daidai suna iya ba daidai ba kamar da sayyida aisha ta yi musu jara su ma sun kama ta da abubuwa na jara daga ciki akwai wannan wannan yana tabbatar da karfin addinin ahlus sunna ko mai girman mutum a cikin su in dai hujjansa ba ta da karfi to za a saki hujjansa ba tare da an zage shi ba an ci mutuncinsa ba ba tare da kuma matsayinsa ya ragu a idonmu wannan ita ke tarbiyyar ta ahlus sunna ba dan mutum ya yi kuskure ba shi da hujja shikenan ya zama wani abu daban ba a harkar ta ilimi saboda haka babu ihtijaj wajen kafa hujja sayyidina abu hurairah da shi yake da rinjaye an fahimta ko alqaul al-hadi ashar zance na 11 waɗannan hadisai da muke karanta su tun farko idan kuna lura suna zuwa da siga guda biyu suna da zuwa da siga sigatul jazmi annabi ya ce kaza kaza ne kaza ya tabbata cikin kaza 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 ne magana ce a yanke wanda shine abin da ake cewa sigatul jazmi misali kaman a ce maka wane kai laifi ko wane kai daidai kai kaza kaza magana ta zo ta fuskar menene jazm me ma'anan jazm yankewa da tabbaci ke wannan ba kai akwai kuma maganar tana zo da sigatul ta'liq wat tamrid at-ta'liq shine a Allah ka magana da wani abu in akwai champi to zai kasance cikin abubuwan nan guda uku wannan bai sunan sigatul ta'liq saboda kuma muna da ahadithul jazmi muna da kuma ahadithu at-ta'liq to wannan kauli na 11 radd riwayatul jazmi so kuma sun ce duk riwayar da ta zo akan cewa a yanke shu'umti ya tabbata kuma cikin albar awal faras waddar a yanke hadisan da suke magana gaba gadi kawai kaza ne kawai ahadithul jazmi sun ce a mai da su alhali kuma ahadithul jazmi suna da karfi fiye da hadithul ta'liq tunda cewa ta'liq ma ana samu ta'liq bi ma'ana al-jazm ana samu ta'liq bi ma'ana ta'liq to amma ahadithul jazmi ai ba ma ba wani akwai bambanci tsakanin qala rasulullahi ko kuma qila qala rasulullahi qala zaidun qila qala zaidun hukiya an zaidun tana da rauni ruwiya an zaidun tana da rauni qila an zaidun tana da rauni ukhbira an zaidun hudditha an zaidun tana da rauni amma idan ce qala zaidun haddathana zaidun akhbarana zaidun sami'tu zaidan ra'aytu zaidan wannan sighatu mai aljazmi sun ce la budda min dhikri anna ba'd ahli al-ilm qamu bi radd riwayat jazmi sun ce dole ne a ambata a tuna cewa wasu daga cikin malamai ba abuta ilimi sun mai da hadisan da suka zo akan tabbaci da a yanke irin hadisin da yake cewa ashumu fi thalas wa ghallatu man rawaha kuma sun ce malaman da suka rawaita irin wannan hadisai sun yi shirme ghalat wato sun yi shirme kenan sun yi abin da ba shi ba ba su roci abu yadda yake ba وقدموها عليها وقدموا عليها روايه التعليق sai suka dauki hadisan da suka zo ta fiskar riwayan ta'liqi hukiya an hakaito ruya an kaza duk lokacin da maimakon ka ce wane ya ce sai ka zo ka ce an ce to ka rage ma wane ya ce nan karfi to sai suka gabatar da hadisai na an ce akan hadisan ya ce misali daga cikin su hadisu ta'liq إن كان الشؤم في شيء ففي المرأة والدار والفرس إذن هل أكوي شؤم تشكم ولا بتشكم ولا نم قال ابن عبد البر ما لم عبد البر يتي قال صلى الله عليه وسلم يتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي كركم أنت منصى ممكن قدون سابايا ياتي النبي ياتي إن كان في الدار والمرأة والفرس إذن هل يكسن تي أكوي شؤم تي إن هل هي أكوي شي to zai tabbata fi dari wal mar'ati wal faras yani shu'um yana nafi shu'um ci babu wajen shi babu amma idan har zai kasance akwai shi to fil mar'ati wad dari wal faras
فلم يقطع بينك هكونتي با في هذا الحديث بالشؤم تيوا النبي صلى الله عليه وسلم ياي مغانا تيوا اكوي شؤم تي كين ابو با غدا اكو شي بينك هكونتي با yana cewa in akwai shi to cikin waɗannan guda uku kaga wannan magana ce ta aliqiyya muna fahimta ne ko wa qala aidan fa qawluhu alayhi salatu wassalam ya sake cewa magana da annabi yayi la qiyarata babu champi yace nafyun an at-tasha'umi wannan kamar yana kore shu'umci ne yin shu'umci wa tatayyun bi shay'in min al-ishya kaman an kore shu'umci da wani abu daga cikin abu ba sawa'an bil mar'a ko bil faras an kore shi gaba daya babu shu'umci وهذا القول أشبه سيدنا ابن عبد البر يتي ولن قوله لأنهم منين رد رواية الجزم يتي ولن قوله أشبه بأصول شريعته صلى الله عليه وسلم من حديث الشؤم يتي ولن قوله ولن ما لم يدسك جنا شيئا كم ميد رواية الجزم لأنه الرواية تعليقي ولن قوله يا في داتوا لأنه قائد دين شريعة النبي صلى الله عليه وسلم samba da hadisin shu'umci mun fahimta da jawu mu har yanzu bamu da matsayi kar kuma wani daya daga cikin ku yayi matsayi a har yanzu muna karanta ra'ayoyin malamai akwai shiri da sunan shi ra'ayoyin ku ko ba haka ba yake karanta shi ba din jarida yana karanta muku ra'ayoyin ki baya ce baya fadin nashi ba to har yanzu mu ma haka ba wani ra'ayi tun farko zuwa ƙarshe ba matsayi ko da sai mun kammala mun kai ƙarshe inda zamu zo mu samu matsaya zamu samu wa qala at-tahawi ma la at-tahawi shi ma ya tofa albarkacin bakin sa yace fa kana ba fi hadha yace ala anna shuma in kana fi hadhihi al-ashya'i thalathati la yatahaqqaqu kaunuhu fiha yace kawai abinda ake so a ga mana cikin waɗannan hadisai shine idan shu'umci ya kasance cikin waɗannan abubuwa guda uku to ba zai tabbata kasancewarsa cikin abubuwan nan guda uku ba wa fi dalika tahqiqu ma qad dhakarna min intifa'i isbat ash-shu'm fi hadhihi al-ashya yace wannan magana ma tana tabbatar da abinda shi kansa ya tabbatar a baya cewa shu'umci bai tabbata cikin abubuwan nan guda uku ba an kore tabbatuwan shu'umci cikin abubuwan nan guda uku mun fahimta ko sai malamai sun ce waɗannan hadisai laysat waɗannan hadisai da maka karanta su daga farko zuwa nan sun ce laysa sarihatan wala wadiha bi radd ahadith al-jazm wato hadisan da suke ahadith at-ta'liq wanda an yi amfani da su wajen maida ahadith al-jazm ba a bayyane suke akan wannan aikin ba ba a bayyane suke akan wannan manufa na ainihin kauda wa'ancan kuma su a tabbatar da su ba misali hadisin qila da hadisin qala misali hadisin qila ba shi da karfin da zai kore hadisin qala aw wasf al ahadith bi shuzuz ko kuma a siffanta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shazi ne shazi shine daya ya baude wa adadi mai yawa wa inna ma ja'at as sarahatu ala lisan al albani magana ta zo fili game da wannan al'amari na wannan babi ta zo ne ta harshen al imam al sheikh al albani رحمه الله حيث قال يتي عند تخريجه لحديث لو كتن دي زو تخريج حديث لا شؤم سو لمتن دي وندي كي يا صحا حديثي ما سيوا رأي وانسا قبا لا با ابن دي كي با ايني هدمان علمي با هدمان تاتا علمي دا تنك ايش تاتا حديثان النبي نا النبي اتبتر لو ان با النبي با اواري ياي ورنك اي كي سوسي هر ياش هر دا ورنم سي يتي وقد يكون yace kaman yadda an ce annabi ya ce akwai shu'umci fil bar'ati wad dari wal faras yace kad yakun al yumnu fi thalathatin zayu al barka ma ta kasance a cikin mace da doki da gida inji malam galbani yace wal hadithu sarihun fi nafi shu'um yace wannan hadisi na in kana shu'um fi kaza fa fi kaza yace wannan hadisi mabayyani ne sosai wajen kore shu'umci كما انه ده راي منين با شؤمي سبدا كو الحديث صريح في نفس الشؤم ولن حديثي حديثي ني في نفي الشؤم ما بيني ني سوسي وجن كوري منين شؤمي سبدا ك ففيه يجي فهو شي ولن حديثي شاهد قوي للحديث التي جاءت بلفظي ولن حديث ما كرنتا
ya zama shahid ne goyon baya da karfafawa da ainihin ga ainihin hadisan da suka zo da lafazin in kana shu'um fi shay idan har akwai shu'umi a cikin wani abu in har akwai to cikin waɗannan guda uku in kuma babu a cikin su kenan babu yace wa nahwi da abin da ya kama da haka khilafan lil lafz al akhari ta sabanan lafazi wancan da yake cewa ash-shu'um fi thalathin kenan albani yana karkata zuwa ga menene ahadithut ta'liq ba ahadithul jazmi ba kuma wanda gaskiya mun mamaki sosai gaskiya abun mamaki sosai sosai baka saboda mutun da Allah ya masa muwafaka cikin harkan ilimi sosai da wuya a ce a sako an samu wani abun albani kamar Sheikh Usman Ibn Taymiyyah kurakuran sa idadayu ne wasu ma ba ma kurakurai ba amma ko ka bari ma ka lissafa su ma ɗan kaɗan ne sosai har ma wani magabaci yana cewa idan har za a lissafa kurakuran mutum ɗan kaɗan to ai shine ma mutumin kirki in dai har za ka yi lissafa kurakurai ka ce wani yana da matsala biyu kawai kawai ka sani ai wannan mutumin kirki wanda ba mutumin kirki ba komai nashi a lalace yake banda wa ɗaya ko banda ba biyu amma komai da ka sani a lalace yake to ya kamata a ce albani ya faɗi wata magana daban amma harka ce ta ilimi da fahimta da kuma yanayi da tasirin littafi al-akhiri wanda alamin cewa za mu goyi bayan sa ba ishara ce akan cewa ko da an yi tarjihi ba za ku ji suna albani ya fito kuma in ba ahlus sunna ba wanda zai faɗi wannan yan shi'a duk abin da malaman suka kawo musu na tatsuniya gaskiya ne dariƙa gaskiya ne dariƙa shehi shine addini gaskiya kuma yan uwanmu yan dariƙa yana cewa mu bayyana musu akwai kurakuran da malaman ku suke yi da bai kamata ku bi su ba in kun bi su gobe kiyama ba za su samu filin tsayawa ba fili zai karanta kuma ba wai suka bane gaskiya ne gaskiya ne saboda mu bamu da adawa da ku bamu da fahimtar kafirtar da ku amma akwai fahimtar faɗa muku gaskiya ko da ba za ku ji daɗi ba amma kuma gaskiyan ba da dalili ba da jahilci ba bayan wannan kuma gaskiyan ma da kyakkyawan niyya ba da mummunan niyya ba akwai wani shehi ɗan Najeriya ne mazaunin Ghana wanda ba mu maka kowa nan ba wannan wani ku zai sani a Najeriya ma ɗan Kano ana kiran shehu Abdullahi Ahmad mai Kano Jallo akwai wanda ya san shi kun san shi shehu Abdullahi Ahmad mai Kano Jallo wanda yake zama a garin Farai akwai wanda ya san Ghana nan akwai ɗan Ghana nan akwai gari mai suna Farai a Ghana ku shiga Nakura ku shiga mana ko baku da credit ne kun ya ce sai halin da ake shige ko wannan shehi ya rasu ya bar ɗansa yanzu ana kiran ɗansa shehi Ahmadu Abul Faidi yana nan da ransa Abul Faidi mai Kano Jallo shi wannan shehi a cikin malaman ɗaliban Shehu Ibrahim Kaula shi na musamman da yana ji da shi sosai ba kanan to yana cewa ai mu ne annabawa wallahi alazim shi yasa da za ku buɗe yanzu da zai fi kyau saboda samu shaida karawa wato yana cewa ai mu ne annabawa yace shi yanzu yayi shekara 70 yana dawa yana kira annabi yayi shekara 70 yana kira shi yayi shekara 70 yana wa'azi yana da'awa yana yada alkhairi da wancan annabi yayi haka annabi da'awansa gaba ɗayan ta kwata-kwata daga farko zuwa ƙarshe 23 ne shi yanzu shekara 70 tun yana ɗan yaro yana yi shekara 70 da wani abu annabi yayi haka to mu ne kaza in mun ga dama za mu baka aljanna mun ga dama za mu hana ka in mun yarda da kai ka tabbata ka in ba mu yarda da kai ba kaza ne wannan yayi haka ya kamata ce wanda shehi bai shi shigi ba a cikin maganganu sai yana kaskantar da annabi kuma ku bi cikin dakorori wannan suna ku bi ku ce rayuwa ku rubuta da Hausa cikin Google rayuwar shehu Abdullahi Ahmadu mai Kano Jallo a rubuta sai ka tura zaka ga kasusukan shi za su fito maka da Hausa yake wannan wani dan guntuwa ka da Hausa yake wa'azi sosai na abubuwa sosai ina faɗin abubuwa sosai ina kamba makan shi yana azzama kan shi a cikin maganganun sa akwai kaskantar da annabi akwai ɗaukaka shehu Ibrahim kamar shehu Ibrahim shine komai ma gaba daya gaskiya in dariƙa ku janye daga wannan daga irin wannan mutanen wannan ba wazi ba wannan ha'inci ne wannan cin amanar musulunci ne ya rasu wuraren
2006 ne ko da 7 haka ya rasu kuma daga nan Najeriya mazaunin can Shehu Ibrahim yana ina ji da shi ya faɗi wani abu zan faɗa muku ne dan kawai idan kun ji wannan magana shine yana cewa wata rana kun san Shehu Ibrahim Kaulaha ya ziyarci Ghana 21 so 21 ya ziyarci Ghana Najeriya bai kai haka ba Najeriya akwai dai ziyara uku mai kyau ni na san da uku ban san akwai wancan ba to amma ya ziyarci Ghana 21 to wata rana da yazo sai shi wannan jallo ya raka shi ya shiga jirgi da ya raka shi zai shiga jirgi ya shiga jirgi shi daliban sa jallo ya tsaya waje sai an ce jirgi akwai matsala sai an ce shehu ya sauka ya sha iska sai aka nemi kujera sai aka aje ma shehu shine yake fadin wannan shi wannan jallo yake fadin zaka ji wannan wa'azi a bakin sa in ka shiga sai yace sai shehu ya zauna kan kujera shi ya zauna a gefen shi shehu yace abinda suka tauna suka yi minti 30 ba wanda ya san me ya gudana tsakanin su yace da shehu zai tafi sai yace masa ya zauna kan wannan kujera har jirgi ta tashi har jirgi ta bace kafin ya tashi daga wannan kujera me ma'anar wannan ba nan bayan shehi sai shi ba mutum mai daraja sai shi duk wani da yake nan ne yace kuma an tara gaggan malaman mu na Najeriya da na duniya gaba daya sai shehi ya kira ni ya kebe da ni mun yi magana na awa 1 zuwa awa zuwa 30 minti 30 zuwa awa 1 ba wanda ya san me muka tattauna yana nuna cewa shine magajin me shehi diyar shi Na'ma'u yana da daya mace sunanta Na'ma'u ya aurar da ita ga Sheikh Muhammad Al-Bahi yaron Sheikh Ibrahim Kaula tsoho ne sosai yana cikin wanda daliban Sheikh Kaula na gaba gaba irin wayannan idan kun ji su karkubi in ka bi wannan akwai hadari sosai mun fahimta ai ko Allah ya sa mun dace bari mu koma kan kun samu ne ba ku samu ba Kuduba kar wani ya ce an yi kage an zagi mutane Kuduba da sauri in kun duba ku ga ko dan yace fa huwa bi hadha al-lafz shadh marjuh an samu yana wa'azi koya in audio inda yake wa'azi ba hoton za ku kawo ba kawo inda yake wa'azi na shine hoton sa فلا تدرك الأقفال ما زربيبها وقلنا وقد قالت وقام خطيبها تطاولت الأمداء واستاد طيبها ولو أنها لا تنكلي لست قلتي كمن دي مكيسلا أغفر نايمك زن تتكى نجي مبوتا سورا مموك أركريش بايا ميسلا مغرب مكي وزيفا تو الله يكيما كاملا maganar da na fara ce muku Sheikh radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ya kai matuka cikin adalci cikin rikon amana saboda shi irin ya rika amanan nan da inda ya yi adalci ba inda za mu kai cikin godiya mu ce mun ba shi haƙƙinsa hadisin da na zanto inda ya ce in kuka ji an ji na ce ni na ce kaza ko na yi kaza ku duba cikin alkur'ani da hadisin annabi inda daidai ku ci gaba da aiki ashe aikin Allah da annabi yake gwada mana in ba daidai ba ne ku jefar da batun ashe yana gwada mana shi ba kan son zuciyarsa yake harkarsa ba kamar yadda kuma na ce sayyidina ibrahim anyas ya ce mana fa alaikum bil kitabi was sunna wa addu alaihima bil jawab Allahu rika alqur'ani mu kuma riki sunnan annabi jama'a kun ji sunna ko dan shi da hannu mu ciza da hakura kai ku ce mana da zai kai kuje din dai za a fizike sai dai ya tsun mu da dasa shin mu yabi sannan yace ku mai da hankalin ku cikin tarikan tijaniya fa inna abinatul uzma sallallahu biha babban baiwa ne Allah ya kebe mu da shi yau cikin irin misalan abinda muke gwada muku jama'a ina abin da ke hada kan mutum a yi zumunta a yi soyayya ana jin daɗin juna ba a gundura
ba'a kosawa da ya kai yanda sababin albarkar taron mu yi wazifan ka da taron mu yi ainihin jama'a ya hada kungiya haka duk baban annabawa da manzannai fa don saboda mu fahimci abu ɗaya mu yi soyayya saboda shi duk sarakunan duniya da abin da suke rinjaye kenan idan za a yi sarauta kola na gargajiya ne yakan karkata ne zuwa ga cikin zuri'an sarakunan wanda ya fi farin jini ya fi jama in za a yi na zamani mai zaɓi kamar ahzab za su yi intikab ana neman wanda ya fi farin jini ne ya fi jama'a wanda yake za a samu kuma jama'an arziki da komai na wajen nan nan alheri yake saboda wanga ne aka kaddaro yin naji najin nan da kuke ji turawa na ce mai club ko waɗanne irin jama'a suka maida hankali su shirya ma kansu naji da yake kai da ke da ra'ayinsu da kake jin daɗin al'amarinsu ku rika keɓewa kuna tattaruwa don sha'anin nan naku ya rika ci gaba shi ne sirrin da ya kawo na gahud santa don mu haɗu wajen mu san juna mu yi zumunta shi ne sirrin da ya kawo community center duk ga su ko ina to yau cikin rayuwarmu na duniya duka da duniyancin balle sha'anin lahira ina za ka samu dangi masu zumunta masu soyayya masu kulla alheri wanda ba hasada ba ganin kyashi ba a zama ana yi da wani har abada da ya kai taron nan na rundunanmu mu 'yan ɗariƙan tijjaniya da sannan na ce muku hadisin annabi duka yana gwada ɗari akwai bayanan shi dewa ya yi wa'azuzzuka dewa to alhamdulillah cikin wannan wa'azi ka ku duba da ya ce a rike qur'ani da sunna saboda ka duk dan dariƙa ka rike qur'ani da sunna awwalan kaga sai lance qur'ani da sunna kafin ka kawo maganar dariƙa to qur'ani da sunna mun gama da su ne a ci gaba da yin su idan an yi su an gama sai a yi dariƙa ba musala kamar da shehi ya ba mu wa'azi yanzu mun fahimta ko mutum da yana da baki kuma yana da falsafa kuma ya dan karatu ba wai wani ba kuma yana da wayewa yana da dan basira kuma ya girgiza gana sosai gana nan ba malamin da ya wahalar da su sun bashi wahala kamar wannan su ma sun bashi wahala su ma ya ba su wahala wato maulidinsa ya fi na kowa kaulaha yana ji da shi sosai shehu kaulaha yana ji da shi alayyi hal kuma yanzu da kuka samu hanyar shi ku je ku duba ku saurara ku ji wasu kalmomin da zai faɗi wata rana kai da kanka zaka zo da bayani da dubban musani saboda yana da wa'azozi masu yawa sosai ba kaɗan Allah ya sa mu dace Malik Albani ya ce wannan hadisi fa huwa bi hadha al-lafzi shadhun marjuh ya ce wannan hadisi da wannan lafzi ashuma fi thalathin ba thalathatin ba shazi ne marjuh ya ce kuma sai ya kawo maganar da muka karanta a baya can cewa kaza kaza wanda shine karshen abu na biyu na 12 al-qawlu thani zance na biyu na 12 kai qala al-qurtubi rahimahullah imam al-qurtubi yace qala ba'dhum wasu daga cikin malamai sun ce inna hadhihi minhu sallallahu alayhi wa sallam khabarun an ghalibi aadati ma yatasha'amu bi ma yatasha'amu bi yace imam al-qurtubi yace inna hadhihi lalle wadannan hadisi na shu'umci ba wani abu bane labari ne daga galibin al'adan abinda ake shu'umci da shi galibin abinda ake shu'umci da shi kuma bai wuce wato mace da gida da doki ba la'annahu khabarun al-shar'i wannan labari da annabi ya bayar na cewa shu'um shi ya tabbata cin abubuwan na guda uku ba wai yana ba mu labarin abin da yake cikin shari'a bane a'a yana ba mu labarin galibin abin da adatan al'adance ana shu'umci da shi kaga yayi kama da wata magana can farko saboda haka khabarun an ghalibi adati ma yatasha'amu bi galibin abin da ake shu'umci da shi ne waɗannan guda uku ba wai ana ba mu labarin yadda shari'a take yadda shari'a ta kawo shu'umce ba mun fahimci wannan waɗannan su ne kauli 12 da muke da su akan wannan matsala yanzu abu biyu ya rage ɗaya daga cikin ban san ko ya dace mu karanta ba na farko shine tun daga kaulin farko za a bi su a tattauna su ba ta fuskar sanin ma'anansu ba yanzu mun karanta ma'anansu ta fuskar sanin shin maganar ta dace ko ba ta dace ba ifi ko sahihi
na biyu na uku na hudu na biyar har zuwa karshe shin waye na dukkan su sahihai ko da'ifai wannan shi ya rage na farko na biyu wanne ne cikin su marjihi mafi karfi shin daya daga cikin su ko kuma rajihi a wajen su yake wanda shi ne abu na biyu idan muka gama wannan abu na biyu da na farko da na biyu to mun gama da wannan matsala to amma idan an ce za a yi tarjihi za a dauki bayani daga farko har zuwa karshe na tattauna ya inganta ko bai inganta ba abin zai muku tsawo kuma zai iya ya kawo ma wani kasala ba zai iya bi sosai ba sai ga ba zai samu fa'idan sosai ba saboda haka waɗannan maganganu idan muka faɗi abu na ƙarshe wanne ne rajihi daga ciki to lokacin zaka iya ka gane cewa ashe wayan can akwai matsaloli da rajihai ne da an faɗe su mun fahimta ai ko saboda haka za mu yi na ƙarshe wanda yake shi ne alƙawlur rajih na ƙarshe shi ne alƙawlur rajih shi za mu karanta to a ƙarƙashin wannan fasali na at-tarjih al-mabhath as-sabi' na dangane da abu ya zama rajih shi ma akwai ɗan karatu kaɗan na san kwai lokaci zai ishe mu ba mu bari mu gwada mu gani na farko ƙarƙashin at-tarjih kafin mu kai ga murrin jihar da ɗaya daga ciki ya gabata ya bayyana kuma ya gabata cewa waɗannan maganganu mafi yawa daga cikinsu suna kusa-kusa da juna in kun lura sosai za ku ga tun daga na farko har zuwa na sha biyu suna kusa-kusa da juna kuma wani lokaci ba kusan ma'ana ɗaya ma misali mutumin da ya ce maqsudi shi ne hasmul maddati wa saddu zari'a wanda ya ce toshe kafa da wanda ya ce an yi rungume daga babin mura'ati daga babin kulawa saboda kulawa da halayyar mutane waɗannan maganganu guda biyu kauli ne na mafi yawa daga cikin malamai ma Abu Talibi daga cikin su Imam al-Baghawi Ibn Rajab Ibn al-Qayyim kuma waɗannan maganganu muta'adilatun mutaqariba suna ƙarfafa juna kuma suna kusa da juna abu na biyu yana da kyau mu sani cewa babu karo tsakanin ahadithu ta'liq riwayatu ta'liq wa riwayatu al-jazmi riwayan da tazo akan cewa a yanke kaza ne da wanda tazo da ta'liqi babu karo tsakanin su da riwayatu ta'liq riwayatu al-jazmi duk hanya ɗaya ne saboda sighatu ta'liq siga ta ta'liqi tandarijo dinna sighatu al-jam'i tana shiga karkashin sighatu al-jam'i ba wai sighatul jam'i daban kullun sighatul jazmi daban kullun da sighatu at-ta'liq daban take kullun ba at-ta'liq tana karkashin me al-jazmi kamar yadda harshen larabci abinda ake kira jawabu sharti ya ta'allaka da fi'lu sharti in takfuru fa inna Allah ghaniyyun ankum da kuma wa in tashkuru yardahu lakum ko yardahu lakum kaga da yardahu da tashkuru tafiya ɗaya suke sai an samu godiya kafin ka samu yadda haka kuma saboda sighatu ta'liqi la tanfi shu kamar da su ba Sheikh Al-Albani suka fahimta cewa babu shu'um ci in akwai shi kaza ne ko to sun dogara ne akan sighatu ta'liq kuma sighatu ta'liq bata kore ko kadan bata kore shu'um ci kai ne misali an ganka kusa da gidan wani sai ce wani yana nan sai ka ce inda yana nan to yana ciki sai wani kuma ya ce a yana ciki mana akwai bambanci ne in yana nan dama yana ciki mana yana nan kuma baya ciki baya waje wannan wani irin mutum yana ciki wancan kuma yana ciki menene da duk dai kana ciki wa inda ma yu'akkalu li sighati at-ta'liq saboda shi al-jazmi sighatu al-jazmi ana karfafa ta da sighatu at-ta'liq qad ta'ti bi surati al-jam'i wani lokaci صيغة التعليق تنزو على صيغة تجزمة بقنا تشرد إن كذا ني وانا لو كسيت زول معنى كذا كوي
muna fahimta da kyau misalin hadisi hadisun ta'allaqa fihi sallallahu alaihi wa sallam ilhama umar ala wujudil mulhami hadisin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya allaka sayyidina umar allah yayi masa ilhama ba tare da an kore ma sauran mutane ma ilhama ba amma an ambaci sayyidina umar da ilhama kaga annan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya allaka ilhama da allah madaukake sayyidina umar akan akwai ilhami ga sauran mutane ma مثالي فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد كان فيما قبلكم من الأمم ناس محدثون أتكم متانا نسك قباشيكم الأمم وأكو متانا نسك محدثون ذا مسمانا محدثون فإن يكو في أمتي أحد فإنه عمر إن يكو إن هل يكسنشي تكين الأمم تأكو ونتا أمرني وأن التعليق نكو جزم تعليق وجزم تعليق فإن إن يكسنج وهم بلا شك موجودون كما بلا شك سيدنا عمر شيكا أيوة أكوي ديوة لكي شكنا لما النبي صلى الله عليه وسلم سنة دمي سنة إلهاما محدثون إذن فعمر ملهم سيدنا عمر الله يأي مسا إلهاما لذا كان عبد الرحمن سيدنا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه إذا سمع عمر رحمه الله يخطب إذن يجير سيدنا عمر أرانا جمال yana zuwa da wuri yana hun munbari da wuri baya bata lokaci ya gama hidima mun sanar safi dan wanka dan gyare gyare kawai zai tafi kaman kace karfe 9 ko wani kamar da Sheikh Al-Albani da Zaria yayi juma karfe 9 duk ba matsala ba wani ya goci jahilcin mutane da sabon ya dame su amma ka wato daga cikin alaman jahilci in an yi ilimi sai ya dame ka to akwai jahilci amma in kana da ilimi an yi ilimi baya dame ka لذا كان عمر كان سيدنا عبد الرحمن بن عوف إذا يجي سيدنا عمر ينا هدوبا سيدنا عمر ينا المريا سوسي كما ينا هدوبا كان قبل نفك دام المسلمين كما ينا هدوبا دا تربية دا وعزي دا بياني دا قومي دلو كتب لايكي قال إذا يجي سيدنا أشهد أنه مكلم ناشي دا شوى وانا متن مكلميني الله ياي مغنالش ياي مسا إلهاما تو ميوانك إلهامنا إمام النووي يجي يتي واختلف تفسير العلماء للمراد بمحدثين ما لم يسنسى مصاماني قمل أن كلمة ميمانا محدثين إذن سيد إمام ابن وهب يتي كلمة ملهمون أي مصيبون ما سداتشوا سيدنا عمر متنمي يوان داتشوا وإذا ظنوا فكأنهم حدثوا بشيء إذن سكيزتوا إذن وين نقل ملهمون إذن سكيزتوا كمن يكيني سكفلا إن سنيزتوا ما سيزم يكيني وقيل سنجي تكلمهم الملائكة سنجي ملائكة سنة زوا سنة مغانا دسو سنجي وانا شينا مادم محدثون وسكما سنجي مكلمون أو متكلمون إن سنجي مغانا الله ينسى داتي واتكم مغانا الإمام البخاري يجي أبن داكين في المحدثون شينا يجري الصواب على ألسنتهم قسكي آينا قدانا حرشنس إن زوجي أنك إلا تهرد الله لا في أي يتزاكا إن كاي مغانا سيتزاما قسكي كما إن كاقر قد إمتاني لك أبو زاسو زوسو غني ظاهري إن دي زوجان كينا تارد الله زي باكا ونق الفرما يجي وفيه إثبات كرامات الأولياء كما دقا تكون ونق يتبت دا كرام ومن وليه وفيه إثبات كرامات الأولياء أكو يتبت دا كرام ومن وليه سيجي فهذا نص بيّن ونن لسيني مبيّني أكنشي ونن حديثي قد يرد بصيغة التعليق والمراد به الجزم حديثي ينازو دا سيغة التعليق أما من داكين في دشيم ينيني جزم كما يقول سيدنا عمر كو إن كان في أمتي فهو عمر كما أنا نفهم عمر نيتبس سي قبع تقبع وانا قبع يم مكا شكا شكا وانا قبع تكي نما شكا شكا بغانا ترجيح سو دينا نمهم سو سي مصم منين الكبلة شكا وانا أبو رأي ومتنا شكا دينا أبو بانا سو نكرم تيبات شكا شركا أبنا بيجي لابد أن نعلم بأن الشؤم شوان to maganar nan ku dauke ta da muhimmanci fiye da duk wata magana baya in banda hadisan annabi da kuma ayoyin qur'ani maganar nan ita ce munta wato wajibi ne mu san cewa shu'umci kashi biyu ne wannan abu mun karanta shi a baya ba sosai shu'umci kashi nawa kashi biyu na farko daga ciki shu'umul muharram akwai shu'umci haramun
شؤمتنا محرم لا يقول به أحد من أهل العلم باب ونلقى كم باب وتأيلم يتفي أكنسا كل العلماء حرموه دون بالا ما يسون حرم تدش وهو الذي يقتضي أن تكون الأشياء مؤثرة بذاتها جالبة للنفع أو دافعة للضر والنشؤ أمتي شيني يكسن تي أبو بوا سوسكي دا تاسيري دا كران كنسو سوسكي جاو منا أنفاني سوسكي تنكو دي منا شري با الله با با قومي با إذا مكا سامو روان سما دا كجرقي جي إذا مكا سامو أنفانون قونا أرزكي دا كسا daga kasa ne ko daga ruwan sama idan muka samu kuɗi a kasuwa daga kasuwa ne ko kwarewarka ko ka iya sana'a idan ka samu kuɗi ka fita ka samu kuɗi saboda jarantanka ne duk abin da ya samu na alheri da tsira daga sharri ba daga wajen Allah bane daga wajen abin da kai mubashara da shi wannan mai so na shi har mai hukuncin wannan haramu walida qala sallallahu alaihi wasallama at-tiyaratu shirki yasa annabi yace champi shirka ne wani champi shine wannan champi abubuwa suna tasiri da kansu kuma su suke jawo mana amfani su suke tunkuɗe mana sharri asibiti waye warkar da mu likita wace waye ne baka da matanka waye baka kuɗi company waye baka kuɗi sana'anka waye sa kana magana harshenka mun fahimta da kyau waye fahimtar da kai wa'azi kokolwanka me yasa ka dau mataki mai zafi zuciyanka ne mun fahimta ko wannan shine mai mutunci shirka ko haramun ko annabi ya ce tiyaratu shirk wa hadha an-naw'u wannan nau'i na shirka la yaqulu bihi ahadun min al-musbitin lish-shu'um babu wani daga cikin malamai da muka karanta a baya wanda suke tabbatar da shu'umci babu wani daga cikin su ya tabbatar da shumci da wannan ma'ana babu ba wanda ya tafi akan haka wala ahadun min ahli al-ilm babu wani daga cikin ma'abuta ilimi wannan gaban farko kenan shu'um shu'man shu'um na farko wanda yake shine al-muharram wa huwa ash-shirk shu'umci na biyu shine shu'umul mubah wannan mun da bakaranta shu'umci na halal ya halalta to ash-shu'umul mubah wal maqsudu bihi والمقصود بهذا الشؤم ابن ذاك ينفي ده ون الشؤم تي نحلل شين ما يجده الانسان في نفسه من كراهيه لبعض الامور وضيق وتضجر وتضجر شين ابن دان قدم زي جي شي ا cikin zuciyarsa a cikin rayuwarsa ta ciki ciki da shi rayuwarsa rayuwarsa ta badi abinda zai ji a zuciyarsa na kyaman wani al'amari al'amarin na kuma kare zama qur'ani kare zama sunna kare zama ilimi kare zama wani mutumin alkhairi kare zama wani abu abun arziki wani abu ne wanda yake al'amari ne misali ka kyamace shi baka son shi in abinda ka kyamace shi alheri ne to ka kama hanyar hasara duniya da lahira amma abinda ka kyamace shi akwai sharri a ciki akwai alheri a ciki to wanda shi ake nufi ko sharri yafi yawa ko alheri yafi yawa amma sharri yafi yawa ko kuma alheri da sharri kunnan doki suke mun bana fahimta da kyau wannan shine abin da kuka fahimta zai tsiratar da ku kana kyaman wani abu a zuciyarka li ba'd al-umur wadiqin kuma kana jin kunci sai ka ji ruhinka ta tattaru ta zo magana saboda wannan abu baka so wata tadjur da gajiya da abu bari buga mana misali saboda dan samu sauki kada kada wani ya dauka mun ya fadi akan shi kai ne kana neman aure kana neman aure kullun in zaka hado da wannan batan kana jin kana samu fargaba kana samu faduwan gaba kana samu kunci wannan lokaci ka je kofin gidan su sai ka sha kuna kai ka dawo kawai wallahi ji ya zo ana dan yayyafi wallahi sai ka ga na koma sai ka ji kawai baka samun nishadi wannan kuma yana samu asali daga kan bumbaka idan kan bambaka ta yawa kan bambaka kamar ya ana yawan ambatanka kai wani yana da kudi ai wani yana da kaza ai wani kaza ana yawan fadin sunanka kan bambaka zai same ka wani abu zai fita daga bakin wani ya je ya buge ka ka samu matsala ko a idonka ko a baki ko a hakori ko kokolwanka ko tafiyanka ko gadan bayanka
ko kwanciyanka ko tashinka ko mu'amalanka da mutane ko harshenka ya kauce baka iya magana da mutane iya magana da mutane ba kan babbaka yana yin haka ko sihiri ko hasada duk wannan da ya jawo wannan mun fahimta da kyau wanda ko cutan mutane zagi zagi da tsinuwa zagi da tsinuwa in ya dace da ijaba daga wajen Allah yana iya faruwa da mutum to wannan mai sonan shi wannan champi ne mubah dan abin da kake ji a zuciyanka shine bari ka bar wannan abu wa hadhihi tahdusu ghaliban wadannan abubuwa na bakin rai ko ka auri mata ba jim kadan sai ka fara nadama duk abin da kake tsammani babu sai ka ji bakin rai ka dauka ta iya kaza bata iya ba kaza bata iya ba kaza bata iya kaza bata iya akwai matan da idan ka aura za ta taimake ka akan duniya da musibin da suke cikin ta za ta tsaya ta daure zani da kyau ta taimake ka akwai kuma matan da za ta hada kai da duniya kuma su dira kanka su fadi a kanka ba ta yassare maka rayuwa kullun tana tsaurara rayuwa a babu wannan hada da wannan kaza ya kare kaza ba a cika ba ai yana binka bashi ai kaza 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 alhali kuma yawan nema mace yawaita nema a wajenka koda kana da shi na rage mata kima shi yasa wata tsofa tana wazi a Masar ta kai shekara 80 tana fadin gaskiya ce ita a shekarunta ba za ta yi ƙarya ba kuma duk sirrin mata sai ta tona saboda in ma ita ma ta yi ma Allah ya yafe mata sanadiyan wannan tana gaya musu gaskiya sai dai galibi suna tana da broken nasu ne wannan ba in ba ka zama ka fahimta ba za ka fahimta ba za ka karo da ita ba amma gaskiya da tana yi da larabci da mutane da yawa sun karo tana gaya musu gaskiya sosai tana cewa qallil talabat ki karanta neman abu hannun namiji misali idan abu na 6000 ne daidai 6000 ne ki nemi 8000 ko 9 ko 10 abin da 10000 zai yi kuma ki kashe cikin abin da kika fadi wannan 4000 na sama zai taimaka ki dan samu zangon lokaci ba za ki ce ya bamu ba shi kuma dai kalle kake kai matan nan ta iya manage matan nan tana tafiye da ku daidai haka ko ba haka ba amma yau da safi an cika 500 zuwa da yamma 350 can 250 can kuma abu na 700 yana iya tasowa kuma lokaci sai kaga a rana ka kace 2200 musamman mazan da suke da safi to ni zan ba mu shawara wannan shawara ba daga matan ne daga gare ni idan kana so ka ji dadin kashe kudi a gidanka karka tsaya kai lissafi karka yi lissafi misali da safi na baki 400 12 na baki 100 sai a ce karfe 10 da rabi ma na baki kaza na baki na jumlance shi 4000 ba 300 wannan zai gajiyar da kai dai ka bukata kaza ka bayar karka yi lissafi ba zai dame ka zuciyanka ba kuma ba zai zama matsala tsakaninka da iyalinka ba in kuma ka bata kuma karka ce ta zo ta yi maka bayani yadda ta kashe duk matan da ka bata 10000 ka ce ta zo ta bayani ta kashe sai ta yi ƙarya ba matan da za ta kashe ma 10000 akan yadda aka shirya 10000 ba za ta kashe 10000 kaga yanzu ka duba akwai kati ba tana da waya ba MTN ba akwai kati MTN ba akwai 400 ba amma fi karanci nawa auta nawa ne naira 100 to kaga za ta sa naira 100 daga 10000 a kalla 500 ko 400 kaga wannan kuma akwai abun kwadayi da kai baka san da shi ba ana shigo da shi gidanka ana ci amma kai baka sani ko abun sha ko abinci sai yarinya ta fita sai ka jabi ya dan kumbura haka ana zuwa kai sai kaga an shigar da shi kuma kai ba za a baka ba ba za a fada maka akwai ko babu akwai in ka fita wani mai talla wani bai sai da wani kayan kwadayi shi yana shigowa anguwan kuma an gaya masa cewa in zai zo ya zo karfe 10 duk shirye-shiryen ka taraka bar gida saboda ya zo 10 yana zuwa 10 sai a kira shi bakin kofa sai a ce wannan nawa ne wannan kaza ne kaza har a ci bashi a wajen shi har an kinikin yayi nitsa duk wannan akwai shi baka san da shi ba wani lokaci an je wani kayan kwadayi misali kamar 1800 misali za a iya saya a dafa a ci ai komai kai baka ne to in kace a zo a yi bayani wayannan bayanan su zai fita yawa ba zai fita saboda haka abinda ya fi shine ka bada kuɗi karkai da safi karkai bincike ba dai ka bayar tsakani da Allah ba to shikenan
saboda in an ce za a yi lissafi asiri zai tomi. Na'am, sai malamai sun ce wannan shu'um ce mubah, وهذه تحدث غالبا في المرأة والدابة والمسكن. قال بيقولنا أبو بانا شومشي نباتش الري دا قنشي سنة فاروا دنغني دمشي دا دبا دا كما وجنزما سبب منين سبب دا زي جاوش زي جاوشو منين سبب إما بطول الملازمة كو سبب دا دادي وانا أنا لازم تنجونا كوني أوريد ماتا شكرا همسن أربعين دبير kuma ga yadda al'amura suke har zuciyar ga ya cika yana ya zama sababi shi yasa an ce mace tana girma ta ƙara da wasu kyawawan dabi'u ta shirye daga kudinta ta kashe maka saboda a ƙarfafa zama ta shirye daga ta shirye magana mai dadi daga zuciyarta ba daga harshenta ba da faɗa maka ta tabbatar da makuncinka yayi kyau inda kake zama ya kyau abin shanka abu duk wanda ta kula da ka duk inda ka duba zaka ji kunyanta amma yanzu in ka duba rabi zaka ji haushi rabi kuma alhamdulillah kawai manage ne kawai amma za su fita waje suna ado suna wasu abu duk wannan haƙinka ne a cikin gidanka an fahimta ko sababin farko sababi na abu sababi ainin ko kuma saboda kan bambaka kun dade kun da tare ba sabani har ma hasada sun samu kido akwai ne dan sudan ana kiran sa Muhammad Mirghani wani mawaki ne yayi magana akan Sa'ido akan mace da namiji dan suka dade tare daga mahasada waka ce amma tana da ma'ana sosai idan kuna zaman lafiya da matanka wani zai sa maka ido wani zai ce ta mallake shi wani zai ta tasirce shi wani zai ce ai yar muguwan kaza ne wanda zai ce ai kaza kaza ne sai a fadi wani sharri dan kun dade kuna tare baka yi aure ba baka yi maganan aure wannan kuma gaskiya tashi ne hasada ce kuna zaman lafiya ni'ima ce babba me yasa ba za a yi muku hasada ba za a yi hasada saboda haka in akwai soyayya da kaunan juna ana zaman lafiya hada da addu'o'i da zikirai da ibada da tilawatul qur'ani sai zaman lafiya ya karu kun fahimta ko au bi sababi aini kaman kan mun baka yace wala naqtasiru alayha wala naqtasiru alayha wa dalilu annahu warada fi riwayat al-khadimi wa fi riwayat as-sayfi yace dalili ya tabbata kan riwayat al-khadimi da kuma riwayat as-sayfi da bukaranta a baya walidhalika bayyana ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam shi sallallahu alayhi wa sallam ya bayyana cewa bi anna ash-shu'ma alladhi huwa bi ma'na ad-dhiq yace shu'umci wanda yazo da ma'anan kunci mawjudun biha saman mai ne tare da mace tare da gida tare da abin hawa ko mota wannan lokacin in matsalolin ta sun yawa sai ka ji haushinta sai ka ji cewa kaman kana so ka canza yau kawai lidha tajidu alislam qad shar'a adiyatan shi yasa zaka ga musulunci ya shar'anta wasu addu'o'i tuqalu 'inda ad-dukhul bizawja za a fadi wannan addu'a in zaka tare da mace wa sakadud dar in zaka zauna a gida in zaka tare zuwa gidanka ko addu'o'i da ake so kai kuma ko addu'o'i da kana iya sa ayi maka kana iya karanta ayatul kursi 1000 cikin ruwa mai yawa kayayya fa ko ina saboda aljani suna zama cikin kango idan kana da gida ka dade baka je ka kwana ba ko baka shiga ciki ba aljani suna zama su yi shimfiɗa su zauna sosai su yi aure ma a ciki su zauna sosai aljani azzalimai ne kaman macizai ne ba sa neman izinin kowa kuma suna idan kuka shiga kuma sai su zama macizai ci gaba da zama da ku wa shira'i dabbati da kuma sayan dabba kana iya ka saya mota ta zama sanadiyar mutuwanka akwai wani mutum da haka ya faru da shekarun baya anan su da jako kwali ne ko kuje ne ko ina ne wani bawan Allah da haka ko ya je sayan mota ko ya saya mota ne alhaji waye ne haka to alhaji har yana iya faruwa haka sai ka je ka saya mota kuma motar nan ta zama ajalinka saboda haka ana so ka gabatar da addu'o'i da gida da aure da ko yaro da aka haifa sabo a fuskance shi da addu'o'i sosai ya zama zuwan sa akwai alheri wa hadhihi al-ashya'u allati yahdusu wadannan abubuwa wanda ana samu a cikin su shu'umci a cikin su la yakhlu shu'umu fiha bi nafsihi la yakhluqu shu'umu fiha nafsuhu shu'umci ba shi ne ya halicci kansa a cikin wadannan abubuwan ba shi ya halicci kansa ba بل بقضاء الله وقدره
قدرة شيء الله وأن شيني بمبن شيء ذكاء نسأل كم شو أم شيء نجاهلية شو أم شيء نجاهلية سنت في أكن شيء واتو شو أم شيء أبو بدر سكي سكا شمبيسو سوني دكان سو سنا سامد نا شري زيابا ومات كما يدمن كان تانا جاهلية كو تاموان نمسلين شو أنم بحاجة يكبا سو متى أنا جاهلية دنك أبرج دنك سكا عاصون سو to sun sun shi ne zai baka alheri ko sharri in yayi dama in yayi dama ya baka saniha izini in yayi haka kuma ya baka bariha zaka bari ba zaka je ba ko kuma misali kana fita sai kaga kuturu ko kaga mai jazbi albahq ko kuma kaga gurgu ko kaga wani abu haka wanda yake da ciwo to zaka ce yau ba tafiya saboda wannan sharri da ka gani tare da mutum kana fita zaka je wurin sai kaga kai makafo ya zo da sandan shi a taimaka mana fi sabilillah a taimaka mana fi sabilillah fi sabilillah sai ya to wanda shine arzikin da zan fara gani na koma ko ka fara fita sai kaga dabba wanda bindinta a yanke dabba mai yankakkiyar bindi sai ka dauka kai ma idan ka je ma bayan ka gidanka za su samu matsala bari ka koma musu ka kare su daga kadarin Allah kar wani abu ya same su to haka zaka haka rayuwanka za su tafi ko kuma kaga wani wanda Allah ya jarrabe kaga wani yana gudu yana ihu yana kuka yana tsalle yana wayyo Allah sai ka koma gida kawai baka fita da sa'a ba yasa gombatsa fa suna bada sa'a zaki to zaka yi tafiya yana zaka je Mina to Mina me sunanka kai sunanka Muhammadu to bari za a duba mimun nawa ne nunun nawa ne alifun nawa ne Muhammadu nawa ne sai aka hada su sai ga kawai abun bai tafi daidai ba sai ake to shikenan zauna karkaje kai mai sunanka sunanka Haruna yana zaka je lokaja to za a lissafa sunan arufan lokaja kaga lamun wawun kafun wawun jimun alif Haruna sai a lissafa sai ga lissafi abun bai daidai sai ce ka zauna ai bokai da suke bada sunaye suke lissafawa ai ko kuma dauki sunanka hada shi da safar tafiya sai ce ka tafiyan da akwai duhu da kyarmaka da lafiya ko kuma shi yasa shirka bayan bala'i ne a lahira annan duniya ma wahala ne kana so kai tafiya kuma an hana ka da lissafin arufa ne ba arufa ne aka hada su akwai malaman sunna suke gani yana cewa karanta wannan saboda san me yake ci wannan ba sai wannan zalunci suna zalunta mutane gaskiya wannan ba karamin zalunci ba zaka ce mutun ya karanta wannan abu in kan bude ma wannan kofar wannan ga mutane za su yi shirka ai to me zaka karanta shi bi aksi shu'mi alladhi rakhasa fi alislam wannan shine shu'umci jahiliya sabanin na musulunci da aka yi rangume a kansa shi na musulunci kuma kun ji shi yadda abuba suka kasance malam ibnu usaymin yace annal mutatayyira aw al mutatayyira ta'allaqa bi amri llahi haqiqatan yace mutumin da yake canfi ya ta'allaka da wani abu da bashi da hakika ba san ba yadda yake ba yace bal huwa wahmu yace wahami ne wa takhayyul da kuma tunanin kwakwalwa kawai fa ayyu rabitatin baina hada al-amri wa baina ma yahsul law yace menene alaka tsakanin tsuntsu ko barewa da abin da zai faru da kai ita barewan kanta ba san me ya same ka ba ita lokacin da ta tashi ba wai ta tashi gaban kanta bane ta ji tsoron ka ta tashi kai ma ka ji tsoron ta ka koma da kai da ita wannan fi falala kun zama daya kenan malam usaymin yace wa hada la shakka mukhillun bit tauhid wannan ko shakka babu wannan abu ya gurgunta tauhidin mutum yace duk da cewa musulunci yayi rangume wajen barin waɗannan abubuwa amma ya wajibta cewa kai itikadin cewa Allah madaukaki shi yake da amfanarwa da ainihin cutarwa a hannunsa saboda haka waɗannan abubuwa da aka lissa ba al-mar'atu wad-daru wal-faras ana iya samun alheri a cikin su ana iya samun sharri a cikin su ana samun mace mai alheri mai sharri yanzu misali kullun ku duba wannan duniyar da kuke gani duk lokacin da muna baya ta fiskar zamani muna kusantar lahira muna ne santar zamanin annabi sai kaga albarka ma tana yin kasa-kasa tarbiya tana yin kasa-kasa ko ba ka mu yake ba mu idan mun yi wa iyayenmu daidai iyayenmu kuma sun fi mu yi wa iyayensu daidai su ma kakanninmu iyayenmu sun fi su mu kuma abinda iyayenmu suke mana yanzu duk da cewa muna da ainihin mulahaza da yawa kai amma da ayyansu ba za su yi musu saboda akwai wannan saboda kullum bature yana wayar da kan bil adama kullum bature
ku duba sarauniyar England nan fa akwai lokacin da suka taru fa wajen 8182 sun ci arusa sarautar gaba daya arusa ta bayan gidan sarautar nan su suka assasa kasa su suka ciyar da ita gaba har yanzu ma kudin yawon bude ido da ake samu saboda gidan sarautar biliyoyi ne dan badin daka akwai da suka yi tunanin cewa arusa su to kaga tarbiya tana yin kasa tana yin kasa shi yasa duk tsawon shekarun da ta yi abinda talaka yake so ita ce za ta ce na'am akan sa ba ta ja da talaka saboda ta ja talaka ana iya waje da ita to wanda akwai dadi ne wannan saboda haka fa inna ma huwa musani cewa da alheri da sharri duka hannun menene hannun wa kenan Allah madaukaki saboda haka akwai bambanci sosai tsakanin shu'umcin jahiliya da mutanen jahiliya da shu'umci halal a shari'a saboda shu'umcin mutanen jahiliya yahdusu qabla wuqu'i shay'in wahduthi yana faruwa tun gabanin ka aikata abin da kake so tun gabanin kai tafiya tsuntsu ya mai da kai gida ko ba haka ba shugabci wanda ya halatta namu shi kuma zai faru ne bayan ka aikata abu bayan ka yi aure sai ka ga ba za ka yi zama ba bayan ka yi kaza sai ka saya gida ba za ka iya ba sai bayan ka saya mota ba za ka iya ba wa haka da amma shu'umul mubah fil islam shu'umcin da ya halatta musulunci fa inna ma huwa ad-dhiqu alladhi yahdusu ba'da at-tajriba shine kunci da zaka samu bayan gwaji mun fahimta ai ko to idan muka fahimci wannan bayani wani zance ne yafi inganci abinda yafi inganci shine abinda Imam Ibn Rajab da Imam Al-Khattabi da Ibn Al-Qayyim sun tafi akan sa da kuma kauli na kusa da wannan kauli na Ibn Hajar al-Baghawi shine zance mafi rinjaye kenan menene shine kauli na takwas kun rubuta wanda ya rubuta wace ya wuce shi kauli na takwas shine firinjayi wanda kai gunje ku duba ku yi nazari sosai kauli na takwas shine firinjayi na'am saboda kauli na takwas shine firinjayi kan wannan matsala kuma kun ji ash-shu'um al-muharram ko kuma ash-shu'um menene al-mubah saboda da wannan ne muka zo karshen wannan matsala insha Allah abinda muka karanta ne daidai Allah shi ba mu lada kurakuran da muka yi Allah madaukaki abinda kuka yi dai Allah ya ba mu lada kurakuran